tunda baka bi kowa ba aikin waka Allah haka ya fasa zuciya kai sama waka baka da bakin ciki da mawaka baka da bakin ciki da mawakan da baka da bakin ciki da mawakan yanzu kowa da mina shi ade duk wanda ya rasa man da yayi asara so mai zanka Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yau da gobe dai nika kallo yau da gobe shi kana ne kwana kaji kalmar da kafiri baya zo kaji kalmar da kafiri baya zo waka ta alhaji da wai na duje amana murtala sulenga daga mabala ke me zamani ga ta alhaji abba na alhaji shehu ga wakilin BBC ga wakilin wani wata shakallo ga wakilin dan Basafon dole alhaji shehu wakilin BBC mai kai sako nasa duba mai kai nasa ke wuce karifin karanai wannan kare da kura baya matsalolin wane shi dole mai lafiya mai zamani abaraba kada yaro abaraba kada kato hannu ka shi ke raba kada kowa dole hannu magani hannu jari nuna sabayi daga ma hannu jari uwa kare dan dole dole wahala abinda mai rai ka gudu na dabi ina abba kwari girgiri ceto ba zan iya mantawa ba daga ma dole na ba gwada ta ba da ana sa gwada da wajen hannu hagu ya lokacin da zuba wa su lokacin ruwa ba wanda shiri zamani ba ka yi maganin horon kowa ba na hali ko shi domin kana kun wuce ruwa kan da lokacin da ba su koma tafiya noma barke kwanga ji bai saba ba dole to ba san da rage ba san ajali tafiya maganin gari mai nisa ana da ana isa gaskiya gado da shiri mai takwasara aji dogo Allah kawo Alhaji Abdullahi na Kano amin Alhaji Abdullahi ba gudulo kala game ina awwalu goro ina jirgin ceto sarki hirayya da godiya na yi Allah arziki da dadi yake labaran nan bamba mu gaida kaura kwasta ina sanata tawa daga yi magana kaura sai na tuna amina kaura ko da kungiyar mayakan dambe baba fara feso kawo ji dole godiya ni kai da kai wannan magana sai na tuna mai tukunyan bayu alhaji musa mai tukunyan bayu na tuna da abazabto na bonza ina suleiman bonza mazan da ka amfana su kan faɗi sunansu duk wanda bai ji alhaji da kogunan bargo da majalisan da babu kamansa Allahu akbar arayya da godiya na yi dan majalisa maganin wani dan majalisa alhaji mustapha bin usmanu sarkin bargo da gwambaro ya da godiya na yi so mai san ka so mai san ka take ya mai sa rabon san banza mai sa gidan yari cika araba dan ba hagon zaya no hana samado hala hano kada shi kai ne ba su ne ba kai ne maganin dogaye gajen da maganin dogaye ka san Allah bai wa gajen da banza mai kudi bai yi sarauta ka tuna wakilin BBC ka tuna wakilin BBC Allah tuna da tukunyan bayu mun gani kowa ya sanya ga dambe ga kyauta ina Muhammad na makera sarki Muhammad da majalar hari Allah kai mai siya man orogi gaishe kali kali babban kai mamile ya bara no na gode bare na bada hale babban ya barno Iliya mai kata ko baba ana da na'ima Iliya mai kata ko mai kasa da iko Allah lillahi wahidin qaharu Allah ko da magani ba daɗi amma yadda magani ta yi sauki da bara kan baba amin mai jama zai yi wahala tunanin bakin kare hana kura shiga gari ɗan balanga da mai dambe dole mai jama
abu mai shadda abu na alhaji yaro ina alhaji abu dila ina siniyan gwauna naija haji suleimanu joni na gode da arazuka Allah saka mu murtala dan sarkin gwandu ya rima murtala dan sarkin gwandu amin alhaji musa mai tukunyar mayu ina riba da uban jamawan birni na alhaji murtala ina yaba girma ba za da arazuka so mai sake sake mai sana gwanan bamba so mai san kai gani daga zuciya soyayya kyauta ruwa yaro wani ne wahala kari la ilaha illallah na'am muhammadu rasulullah na ji kalmar da ka wuri ba so kariyo da gaskiya ba ɗaya ba ina ba baki da an goga suke ya ce mana alhaji musa mai tukunya wayo alhaji musa mai tukunyar mayu mai kyauta alhaji kamar biyan musa baki mai tukunya da mayu allah ya riga mai nago wallahi ya ba ya dade idan ba ya da laifi wallahi wanda ya baka kyautar yadi kuma ya baka kudin dinki da kai da ina ali gwangwan na haɗe ali mai naman shanu na gode rayya dade ali na wa masoyi kira masoyin mu wasai soja mai alƙawari da cikawa wasai soja wasai soja maganin wani soja mai alƙawari da cikawa na gwambaro ya dade allah ya riga Allahumma amin Allahumma amin kai labara in ba sai kallo corona sai gaya taho da bindiga kanon gaya nuna yaro bai ja ofisa na kano nawa yadda ya yi allah kama mai da yaƙi aiki ne corona sai gaya abin labara da gobe iko Allah sai kallo galadima kai galadima dan zamani kana yi makowa aljanna mai masoya da yawa abika wadata kibin ka lalace na bambara waga iko Allah sai kallo sama da gudu kanon gaya sama da jina dama tare gaba dole da fara manu shagon garkuwa yaro baya haye maka yaro baya haye maka sama da mare hannu la ilaha illallah kaji waka abu na dan madan mai gwari dole kaji waka ciya maka biru ga waka alhaji jabi na bini amin Allah ka ji mu hakuna dan ka same kwari Allah ka mu abu da ya yaro ya sha bai kamar babba ba tamam taho na bari gumala ikarun aminu na mina bin birnin ne Soyayya da dan gwamba ya gode. Allahumma amin Ni ban san gaskiya tana zama laifi ba. hau me ya faru Sai ga mai gida na jan biro, ka gaya ma shi gaskiya. Sai ya rike ni da laifi. sarki Ban san gaskiya wata zamo da ƙarya ba. gaskiya ba kariya bace Haba mai gida jan biro. Ban kashe maka komi ba. Gaskiya na gaya ma. Kuma ni ba ni son ana zargi na. gaskiya ne Kudin kungiya na gaya ma. An gwamba ban yi ma ƙarya ba. Ko so kakai a ringa taɓa ni. Ana ita ni nuna ni. A ce na ci kudin wancan. Saboda kai jan zaki.
bari lokacin waɗansu babu waɗansu ko bara ta wuce ta fi bana mijin